danna mana subscribe domin samun sabon shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode. Haka suna mako yake, baban gida kun gida ce, dace da juna. Haka tsarin so yake inda dace to ba zo da kwalla. Baban gida kai da Aisha yau kun zama a dunkulance. Magana ku gane, na gane ne kan aboki gare da na zo yau zan batu ne. Baban gida bangis na san shi akan so jarumi ne, domin kuwa duk haƙi na so bangis ai me ba da shi ne. Haduwa in har makai ne da shi zance na ki sai ya bani. Sai ya ce mini Aisha ta zarce kowace gare ni. Farci na kai haba ne aboki na kaso gale ni. Ya san cewa hakika ni kam so wanda mai ba. Haka tsarin so yake inda dace to ba zo da kwalla. Baban gida kai da Aisha ya kun zama a dunkulance. Asalin so da yarda ce da juna ba ƙarya nake ba. Farko kallo na soyin akai maka za ka tsaya ka duba. Kau da kai ba naka ne ba, buri na manomi ya samu tsaba. Aisha baban gida Allah kai mu biki in zo da waka. Aisha mai ilimi ce, baban gida kai dace. Kun yi dace da juna, na ce kun yi dace da juna. Baban gida Aisha jirgin so ne na ku yau ya tashi. Lallai so ya shiga zuciya ta siye suka da mashi. Da kaifi nasa sosai jiki na tsaye ta na ji na washi. Har ma ya yi ɓanna yana da ɗasikarin jikinsu. Haka tsarin so yake inda dace to ba zo da kwalla. Baban gida kai da Aisha yau kun zama a dunkulance. Wata rana ya kira na abokina labe shirinka. Sai na ce masa goro ma'ana ta bari Aishi na ɗauka. Nan ya ce mini Aisha ta kiransa gida na su za ya leƙa. Sai na ce in kun haɗu to kira ni waya ta za mu gaisa. Ya kira ni ya bayyata muka gaisa ta ce mini na yi waka. Shi ma ya karfafa wai na je na yi waka babu shakka. Sai na ce musu zanayi don kafarsa a so zai wuya a taka. In ka gansu gwani sha'awa domin sun yi riko a tuta. Haka tsarin so yake inda dace to ba zo da kwalla. Babu